بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a yau muna tara ga watan ramadan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 wanda ya daidai da 26 ga watan biyu miladiya 2026 za mu ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba muna cikin suratul an'am aya na 119. fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa in kun zamanto wanda suka yi imani da ayoyin Allah. Za mu tashi a aya na 119 ko 120. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا إن ربك هو أعلم بالمعتدين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليدلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. الله تعالى يتقب دتشيوا وما لكم Allah ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, me ya same ku, mai yasa ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da aka yanka shi ba? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, haƙiƙa Allah ya rarrabe muku abin da ya haramta muku, illa matturirtum ilaihi, sai ahwa'ihim, lallai da yawa suna batarwa da soye-soyen zukatansu bigairi ilmin ba tare da sani ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lallai ubangijinka shine mafi sani da waɗanda suke ƙetare iyakokinsa, masu shishshige wa dokokin Allah. Kamar yadda muka faɗa a ayan baya, aya na 118, wasu daga cikin mushrikai suna ce, to me yasa idan za ku ci ba za ku ci abin da Allah ya yanka ba, sai dai abin da ku kuka yanka da hannunku? Sai Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yanka shi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, me yasa, me ya hana ku ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da aka yanka shi ba? Kamar yadda jiya a karatunmu, mazhabobi na a'immatu ahli sunnati wal jama'a sun yi bayani dangane da hukuncin ambatan sunan Allah lokacin yanka. Da yawa sun tafi akan, kamar mazhaban Imamu Malik ya ce idan mutum ya zo yanka bai ambaci sunan Allah ba saboda mantuwa, to yankansa ya yi. Sai kuma idan mutum ya zo yanka sai bai ambaci sunan Allah ba amma da gangan, a gurin Imamu Malik yankansa bai yi ba.